Na'am. Nake cewa randa da ruwa taka kwana, cokali a saka ka a daɗi, kowa samu abinai yana da dama ya yi sha'ani dai. Wannan gaskiya ne. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta Hassan Wayam. Mun samu wannan gidan talabijin na Afirka TV. Dan wannan mu ba Afirka aka yi wa Najeriya aka yi wa Arewa. Wannan gaskiya ne. Dole mu alfahari da wannan gidan talabijin tunda da Hausa yake alfahari. Da Hausa yake alfahari. Na'am. A babanmu muna so ka ba mu wani abu na wasa kwakwalwa a Hausance. Bismillah. Abin da ni ban san za a yi ban shirya ba su ban sani ba sai wata rana in an sake yi sai mu ma tsinto in nan gaba. Yawwa. Tili da tulku da tsibi da tsibiri wani ya fi yawa? Tili da tulku da tsibi da tsibiri wanne ya fi yawa? Tili da tsibiri. To. Wanne ne ya fi yawa? Ai duk inda ka ji tsibiri ya fi yawa. Ina ga tsibiri ya fi yawa baba. Ai tsibiri ya fi yawa. Tili tafiya ma za ta iya yau tili. Kuma da kafa ka za ka iya tsibiri kuwa wasu mutane ne suka yi branch. To. Kai. To. To. A kuma duba til. To. To. Kun ga dai abin da na fuskanta abin da ya babba ne wai ungozoma da adda. Haka ne mana. Ungozoma da adda sai ka rasa kamar za ta datse. To ai gani take ita in ta ɗauko addar za ta fi yanke cibiyar nan da nan. Garin ci yanke cibiyar an ta kamo kafa kuma ai ta yanke. Ko ta raba jaririn biyu ba. Kaga shi ke da ban ya dauɗe uwar ta dauɗaya. Hai kwada ta sha ɗauri. Aka ce wai jiya ba yau ba. To ya abin yake ne. Jiya ba yau ba. To. Gaskiya ne wannan. Jiya ba yau ba. Ai jiya ba yau ba. Kamar dattijo ne ya ga abin da yara suke yi yanzu. To kaga in ya kalli abin watakila da ya ga abin da ya ga abin ya gare sai ya ce kai jiya ba yau ba. Wannan haka ne to ko ya gani ana yi daɗin kuma in ya ce zai kwatanta ya ce a matsayin zai yi ƙara'i sai ya kasa sai abin ya gagare shi. Ita ce aka ce ga miji ta ce babana ma ya ishe ni. An ce da gwari ga miji ta ce babanta ya ishe ta. Kuma aka ce da gwari kin san Allah ta ce ga gida saboda ga gidansu ga masallaci. Yawwa dan Sakwata bismillah. Shigo gashi mahauci dama zo ya ba mu gane ya zo kai mana kuma an magana ku ce ku Sakwata Hausawa ne ai muna gane Hausar Sakwata zo ka gaya mana kai do Allah zo ba fara gaita muka yi ba ko wargina an ka gaya muka yi to ƙaraso nan kai do Allah shi do nan me za ka ce mana game da yaren Hausa karin magana ko bakan magana? Kamar wacce? Ko wata iri? Ko wace ka faɗi? Ko baka ko fara? Ko wace? Kai mana karin magana. To kaga wallahi na shewa ai dan gaskiya an ka san ku. To bara ka je ɗan Sakkwato, ya aka yi aka samu sunan Sakkwato? Sakkwato, kuma kai ɗan Sakkwata ne. Ai kamar a ƙofofin Kano ne ya aka yi aka samu kowace da tarihinta. Kofar Na'isa, kaga ya faɗa dan Na'isa. Yawwa. To bara a baka tarihi. Lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu anhu ya zo Sokoto ya tarar da su bawa Jangwarzo da ya zo da dawakansa ya zo da shirin zai yaƙi mutanen jihar Sokoto
da ya zo suna kan dawakai sai bayan gwarzo suka taso ya ce musu ya zo musu da magana addinin musulunci ne. A lokacin yana wannan faɗar sai su kuma farin ciki ya kama su jan gwarzo sai suka ce Sokoto daga kan dokin in ya sauko daga kan dokin Sokoto domin shirin zaune ya fi na tsaye to shine ma'anar Sokoto sai aka ce to nan ya zama daular Sokoto yawa kai da kake dan Sokoton kamar maganar hula ne mu a Hausance ba mu da hula tagiya muke da ita yanda aka samo tagiya kuma daga lokacin tsimbirbira ne idan barbushe ya shiga ya je karɓo maganganun da zai karɓo a gurin aljana tsimbirbira idan ya fito ya yi musu bayani kowa dama da ƙoƙonsa da suke shan burkutunsu sai ya ce ina ta giyar ku watan ƙoƙon da suke shan giya kowa sai ya ɗauko wannan sai ya ce kowa ya ɗora ta giyarsa aka sai ya ɗauko wannan sai ya ɗora aka to da haka aka samo hula bahaushe ya mata kwaskwarima ya mai da ita hula haka kuma irin yadda aka samo kallabi irin na labi mace ce in ta tashi ita kuma sai ta ɗauko ganye ta ɗaura a kanta ta rufe kanta to duk ƙawaye ta sai suka fara ɗaukar wannan al'ada to idan suka tashi sai su ce a irin na labi sai wannan ta ce la kalli irin na labi shikenan sai kallabi ya fito haka kuma muka zo ɓangaren takalmi lokacin da takalmi ya zo maguzawa sai su samu abu sai su ɗaura idan suka ɗaura suka to aka tambaya kai me wannan aka faka sai ce takalumi ba sai ka taka dutse ba ko kaya shine takalumi shine ma'anar takalmi bature kuma sai ya ce shu sai kuma ya ƙara masa girma sai ya ce akwai kwaba shu kuma akwai sandal ina fata an fahimta kun san Hausa ita ba dabo bace baba bogas bismillah muna tattauna akan yaren Hausa ne ka ba mu karin magana guda ɗaya a matsayinka na dattijo kuma bahaushe To, yanzu aka yi maganar takalmi. Ba gobe ne bahaushe ne. Wai ba gobe na ci ai bahaushe ne. In ya mure ne ni. Da babu gara ba daɗi. To, yanzu jama'a menene ma'anar da babu gara ba daɗi in bahaushe ya faɗa? Ita tana nufin Da babu gwara ba daɗi ko? Kai daɗin ka ji ko wuya baba? Shi a sansa ya fi samu shinkafa jalabi da naman kaji sai aka ce to ga dambu yawwa kaga sai ce to da babu akwai da ba daɗi Gare ya tusa shi a haka koya yake ba wani mai magana karin magana a nan ko mai wata Hausa a dunkule akwai mai wani karin magana sheramaniya na ji ƙanshin fetur na ji ƙanshin gas na ji ƙanshin kero muna son karin magana guda ɗaya domin takun mala'ika daban da na aljan kai ma ba haushenmu ne na jihar Kano. To babba ka ji abin da mai girma ciyaman ya faɗa manaja. Sabo da yi gawa da gatsine ita gawa gatsine take kenan. Dama can mai gatsinanci yayi. Ai ne kaga ta gatsina dama mai gatsinanci. Tun tana da rai tana da gatsina. Ta saba. To. Ta saba. To ba wani mai karin magana a nan. Mai wata Hausa. Duk gayyan nan ba wani bahaushe. Tsumagiyar kan hanya make yaro make babba. Tsumagiyar kan hanya fyaɗe yaro fyaɗe babba yunwa. Wannan haka ne shi ma mun shiga mana. Kuma dama ka san shi abu ɗin shi yake sa sarki ya sauko daga kan doki. Mana kuma duk girman mutum zaka gani zaka ga rawani ga komai amma sai ga yana kwalla a rasa me nan kwabar ko ne ya hada ma. To yawwa ita dama kuma yunwa ka san ta babuwa ce ba ta da babba ba ta da yaro. Jariri ma ita ba a rubuta mata lawula a sha. Kasha sai dai kai maganin ishirwa amma yunwa dai ba ta da magani kawai magani ka ci abinci. Jama'a akwai mai wani karin magana Alhaji Ilyasu kana da karin magana? Ok, jukun ne. Daga Enugu yake. Ni kuma ne dan mani ba jukune ne. Koma dan dutse.
ka za ka ba zan taɓa manta ba akwai wanda suka je Abuja aka zo aka bada lissafi aka ce akwai bawa mai kanwa akwai buro akwai cinnaka akwai wani kuma mai kama da kadara saboda shi bai suna ba a san sunansa ba amma kamar kadara bakaki masu iya magana sai suka ce kutuban kadangare sai bango kutuban kadangare sai bango wannan gaskiya ne idan kadangare ya kai kadangare ya rika shine zaka ga ya haye bango sannan kuma bugu da ƙari wannan kalma ta kutuban kadangare sai bango abin da ake ta ƙara nufi ko wani guri ne aka zo za a sayar ya ce a ai siyan guri kaza sai wani shine ke da kuɗi a ƙasa kamar mutum ne a ce mutumin arziki ne dan sama ya zama mutumin arziki shine zaka ji Bahaushe yana cewa ce diya ta haifi ce diya bata haifi kaya ba wannan gaskiya ne wannan kowa ya kama da gidansa ya wuce gori ce diya ta haifi ce diya bata haifi kaya ba gyaran fada ne mutane za su ga rago ya ja da baya to tsammani suke ko guduwa zai yi idan ya to sai dai kace karab da haka za mu tattara shabar shirin kara da muka kai rago alaba di ja da baya ibada gate bai rabiya ta ce shi za a sai mata shi zai karya mata kwankwaso iya ja da baya ibada gate ta ce me I no like you this one to a kasance da Afirka TV a cikin shirinmu na nishadantarwa mai suna Gamu Gaku muna tattauna akan yarenmu na Hausa akan kuma karin magana na Bahaushe gaba salamun baya salamun Allah ya saka da alheri